Hadiza Gabon ta sa an kama jarumi Auwal Isa West kan ashariya da ya dinga ƙunduma mata a wani bidiyo. Barka da zuwa wannan tasha mai albarka. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonku ku danna mana subscribe. Sannan ku danna like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku labaran Kannywood kai tsaye. A jiya Litinin ne ga watan Oktoba muke samun labari daga shafin Instagram na Mufida Rashid kan hatsaniyar da ke tsakanin Auwal Isa West da Hadiza Gabon, inda ta bayyana tuni jarumar ta sa an kama jarumi da yi mata zagin cin mutunci. Kamar yadda muka rawaito a baya, Hadiza ta yi wasu rubuce-rubuce da maganganu kan jaruman Kannywood da cewar sun yi shishigi wajen shigewa jarumin da ya lashe gasar Big Brother Naija, wato White Money, inda suka je suna hotuna da shi. A cewarta da nasu ne ba za su yi musu haka ba. Hadiza Gabon ta ƙara da cewa jaruman na Big Brother ko damuwa ba su yi ba don sun wallafa hotunansu a shafukansu na sadarwa, balle ma su yi wasu repost. Sai dai wannan magana wasu sun ɗauke ta a matsayin rashin kunya, ganin cewa akwai manyan jigajigan Kannywood cikin waɗanda suka halarci taron da aka shirya, irin su Ali Nuhu, Baba Ƙarami, Adam A. Zango, Abba Al-Mustapha da dai sauransu. Hakan ya sanya furodusosi Alhaji Sheshe da Auwal Isa West suka yi wa jarumar raddi. Sai dai kuma shi Auwal West a nasa raddin ya kama sunan Hadiza Gabon ya kuma rufe raddin nasa da zagin na rashin mutunci. Hadiza Gabon ta dawo daga birnin Cairo, sai dai kowa ya ɗauka maganin ta wuce. Ashe Hadiza Gabon ba ta ƙasar nan nema, tana birnin Cairo. Hakan ya sanya ta yi haramar dawowa, sai kuwa jiya ta dire a garin Kano, inda kamar yadda Mufida Rashid ta bayyana, tun ƙarfe 2 na rana ta saka aka nemo mata shi, aka kuma tsare shi a hannun jami'an tsaro. A taƙaice dai wannan shine. Ku danna mana subscribe domin samun labaran Kannywood kai tsaye. Sannan ku danna like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku labaran duniya